Ba ni da kowa wallahi. Senior Kamalu. An yarba ya. Senior Kamalu. Dama ka ba su ya kuna kasi. Sai na sai wahala sai sun yi rigima kasi. Ki to mu zai ki gani. Wannan ai munafurci ne. Ki to mu zai ki gani yana yi daka. Ka ji ƙato. Ye, kin ga tana kasi ko? A to bai ai lafinka ne kai baka sa ya gan mu. Allah sama bai gan mu ba wani. Allah ko. Ye bara mu sa. Zaki sa. Za in sha wata kila ma burkutu sai a cikin ma ka sai in sha. Ko ce ba. A wa zai sha. Ina musulmi. Ayo.